Shin kun san adadin kuɗin da aka kashe wajen ɗaukar fim ɗin matan gida? Fim ɗin matan gida wanda Abubakar Bashir mai shadda ya shirya jim kaɗan bayan kammala ɗaukar season 1 ya fito ya bayyana a shafinsa cewa an kashe sama da naira miliyan 50 wanda yake cewa iya rubutu ma kaɗai an kashe wajen miliyan 10. Idan aka haɗa da season 1 da season 2 kuwa kenan an kashe naira miliyan 100. Hakan ya nuna alamun cewa a kaf fina-finan da ake shiryawa a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood babu wanda aka taɓa kashe ne adadin wannan kuɗin. Shin a ganin ku kuɗin da aka kashe wajen shirya fim ɗin matan gida kwalliya kuwa za ta biya kuɗin sabulu? Domin kuwa tun sanda aka fara sakin fim ɗin mutane suka fara nuna rashin jin daɗin su inda suke tambayan cewa shin fim ɗin matan gida me yake koyarwa? Domin kuwa an ga tarin wani gida dukkansu ba mutane ne masu ji ba illa guda ɗaya tal wanda a yanzu ba a bayyana halayen ba. Idan kuna ganin fim ɗin matan gida ko wani abu da yake koyarwa ku bayyana mana a comment section.